babur oil angas a Nigeria kunyi fucile Hajiya ummi ya na ganki bakin hanya duk kin hada zufa haka me ya faru Mun fito samu sai kasuwa sine mota namu yana ta ba mu shi wankai yana ta jakin ba mu san menene yana yi ba To ai faduwa ta zo daidai da zama gani ga Anas Keboy sarkin makanikai Anas me yake damun motar nan Kai oga ashiru wannan ba wata babban matsala bace tun daga ni anan abinda ke faruwa mai take sha mara inganci a motar nan kuma yayin da zaka shafe ta din da ba shi da inganci dole ya dinga bata nozzle carburetor ko da ma injector kake amfani da shi ba zai gargo ba dole ya dinga saurin lalacewa wannan cikin da motar take yi injector ta ne ya samu matsala oh ga kan jara mota ina ne samu ingantaccen gida mai wanda zamu ringa sa mota kata samu damuwa to gashi naki wasa ne Hajjaju ai mu ko muke da gidan mai ingantacce mai lasisi wato copper oil and gas da suka tana da muku kanan zir petrol har ma da gas da dukkan abubuwa da kuke bukata a wannan bangare kai har ma da gidaje filaye har ma da gidajen haya na estate jama'a na sayarwa kuyi masa ku garzaya Annasif Properties Developers Limited real estate land construction general contractors property consultant ko kuma ku ziyarci babban ofishin mu dake nan suite A03 Atmaliha commercial complex Panasonic building number 12 Michika street of Ahmadu Bello way opposite assembly of God church area 11 Garji a nan cikin garin Abuja ko kuma idan ba ku gane ba ku yi maza ku kira wannan lambobin waya kamar haka 08033 6428 ko kuma 08080440 Allah sallallahu alaihi wasallam ni mai wake a shiryan mai zalle ni mai wake a shiryan mai zalle sanda ni ta sawa nake habbas Allah ya samu dace amin